yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. Yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. Yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. In har akwai abin da Allah ya fi so mu so, wallahi san su Fadima ne. In har akwai abin da Allah ya fi so mu so, wallahi san su Fadima ne. In har kana da naka ciwon ba hankali, wasu na su san su Fadima ne. Da na sani sunan sake ya na faɗa, wata rana dole za a gane mai ne gyaɗa. Allah ka ban abin da ba a baiwa sha'iri, in fito in sake taje kayi. Ba dan hali ba dan isar a majiyar waban sakon gida in kai shi layi. Allah ka duba arzikin na ka bani so mai sa rijalu kas da kayi. Kai mun ado da santa shi ne burina, kullum ya bambatula shi ne aiki na. Yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. Allah ka ƙara yin salati mara da adadi, mai zar da ba kamar shi. Sarki Ubangidan halitta adadin yaban da wuce yawan zama da tashi. Saka alihi kasa sahabu ina gaida su a yaban kasa da mabiyan shi. Ga tamburan jinin batu Shehana Tijjana koyina a fadar kanarisina. Barhama ya ishe buhuta, zan bayyana a gida bayyana a layi. Gausi Ubangidan halitta a daɗa babu so, daga mun fito su canja layi. Barhama na yi tawassali da gibiri madigiro da na yi asa a layi. Barhama dan isar sharifi dan saladan Ahmadiyar wa dukkanin wanda ne ka ban. Yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. Ku fito mu je mu gaida Ummu Shurafa'u, yau sakon da na zo da shi daban ne. Assalatu wassalamu alaiki Fadima, mun zo mu doka tambari ne. Keke kadai Allah ya baiwa, rawaninki yau bai ba kowa bake daban ne. Kurmin baki batulakin girma hankali, wane mutum ya san kifo mai 'ya'yan Ali. Azaliyu abadi duk masu fadar isa kwatance suke ni na fahimta. Ya kimbuwa ya in ba mabiyanki ba, ba wanda za ya ganki binta. Da yawa wasu mu ba su san mi ta yabanki don san zuciyarsu na fahimta. Saddiƙa karki ba su ƙofa, mu anan taro a kanki ne ibada har a can. Yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. Sai an gani ake fahimta, zan bayyana in ku gani ku bani amsa.
Allahn da yayi ka yayi ni ya ce mana ba abin kauna in ban da sahibinsa. Kutuna Sayyidul Wujudi ya ce mana Fadima tsokarsa ce ku bana amsa. To ashe duk wani abin halitta za ya so Zahra'u shi ya sa na nace kai ma ka so. Abu na mu maganin a gobe mu ku zo mu je yau ma mu sake buɗe murya. Mu sanarwa dukkanin halitta san Sayyida Zahra'u ce cikar wilaya. Hasken gidansu ne ya haske duka kaunuka maikin batun mu sai ka shirya. Tafin hannunmu baya kare rana ashe daga na yamowa zuciyarsu suke ji ashe. Yaushe gamammani da ke ne Fadima. Kaifin wuka daban da zarto rawaninta yau ke sake taje kan halitta. Ku faɗa in sun faɗa ku maida musu Fadima ita ce sinadarin halitta. In ban da ma rashin rabowa zai baka yau bayan Batula zo ka furta. Duk inda arziki ya zauna Zahra ce, har inda babu arzikin ma kadarin ta ce. Abu ne a zahiri idan ba su Batulu ba waye Allah ya baiwa mulki. Ko hasada jininka ne to za ka bar mu yau domin jiginmu babu burki. Ƙaunar ta ce gaban ibada babu arzikin da ya kai ƙaunar ta na sunuki. Kai duk uban da baya san Fadima ya banu ni dai da san gidan Rasulullahi na gino. Yaushe gamammani da ke ne Fadima. Ni dai akan Batulu na ce babu uzuri domin kowa da nasa aiki. An yi ni dan na wake Ummu Shurafa'u ne in kunji yayi ku bani maki. Tafiya muke zuwa kiyama guzurin budu yailo muna taɓa ta aiki. Zance na gaskiya a wannan zamani mai san Batulu shi ake cewa mumini. Kukan kurciya jawabi sanadin yaban da nake wa Zahra an kasani. Ni na yi kiɗan ni na yi waƙar Sayyida na zo ki ƙara bani. Ki wadata zuciya da san kimin lamunin hidima ta ko'ina a gani. Maulati dan Sharifu Shehu ban Abida domin abban Zaitun da Damin so sajida. Yaushe gamammani da ke ne Fadima. Yaushe gamammani da